maraba alkhairi na rabba gashi muna ta karba inuwa a gashin gudu rabbana ke yi muku gode yaushe gadin tafiya idan ga gwani na san ba kwa hasashe mun gode ko da yaushe mun san ba kwa da kushe a gombe muna maraba da alkhairi samun ku babba mun san ko ba kwa gaza ba jirgi na fitan jihar Gombe kowa gunku yake hasashe ai kun zarce wa kushe a Gombe muna ta murna da samu na ku abar hasashe lalle kuwa ko da yaushe kun shirye shirin ku ne na alkhairi gashi ana ta duba lalle kuwa Gombe kowa da kowa gashi yana maraba alkhairi ne ku zo da shi gashi muna ta faɗi a karba jirgin sama kun wuce mota kun yo azama da cancanta a jikin kowa akwai fata sarari kare gudun doki aikin mata a ce girki ga maza tilas ayo aiki a gida tilas akwai daki inuwa akshan gurbi namu alkhairi Gombe mun samu gatan fura ku ce damu bari dai in gaida momina mai kishin al'umma kenan hajiya fati kula ni halinki na alkhairi a dubawa Gombe mun yarda haka ga hadarin da ke yin ruwa alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban raina ba ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban raina ba ira tabara sarkin gani har jina galikin sammai inuwa action group Gombe shine yayi sarrari yayi buya Allah garkuwan kansai inuwa action group Gombe yau ma roƙo nake ƙara dafa mun bishiyar ta yoran sai inuwa action group Gombe kan wake inuwa ya haya gwamnan mu ba za mu canja ba ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba da salati har salami ilahu karawa habibullah inuwa action group Gombe Mahmudu madafatar duka bayi kowa nan ake kalla inuwa action group Gombe salaye da duk har sahabbai na suka sa ciki bila inuwa action group Gombe a salatin sada ne rabbu har ma al'ummar jihar Gombe ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba alkhairi ya iso Gombe talakawa mun yi godewa inuwa action group Gombe ga gwamnan talakawa farar aniya za ya ku dubawa inuwa action group Gombe ai alkhairi ko bai buya ai sharri mun yi korewa inuwa action group Gombe Gombawa mun yi dace barin nagari ba za mu sake ba aya ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba samun nagari ko shike wuya gwamna inuwa ka maimaita inuwa action group Gombe domin kuwa kaya ai mun gani a jiha mun daina tatata inuwa action group Gombe tauraro dole boyewa don farin watan mu ya saitu inuwa action group Gombe gwamna inuwa a dan tallakawa kai mana mun gani Gombe aya ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba ina bayan da ke goye dukkan marayu ya ki zo mama inuwa action group Gombe hajiya asma'u lady in barki ba za na soma ba inuwa action group Gombe uwa mai share kuka da nakin zan koshi uwar rama inuwa action group Gombe alkhairi mu jihar Gombe mun gode rabbu mun karba ya ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba hali na gari da alkhairi lady garkuwar Gombe inuwa action group Gombe hajiya asma'u mun biki dan alkhairi a yau gobe inuwa action group Gombe mun yarda ku yo hawa biyu mu talakawa ku mu kai zabe inuwa action group Gombe hajiya asma'u alkhairi wallahi ba za a kushe ba ya ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba gwamna inuwa mazan kwarai ka zama to damuna mu je marka inuwa action group Gombe ka gyara gari da duk ƙauyuka ka sai ta jiha da aikinka inuwa action group Gombe talakawa na ta godewa dukkan matasa suna bunka inuwa action group Gombe gwamna ka haska ko Gombe baka da tsara mu je baba ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba ga inuwa action group Gombawa ban mu raina ba ka bai wa matasa aikin yi mata da maza jihar Gombe inuwa action group Gombe ga hanya an yi gyara da titi yau kuma har zuwa gobe inuwa action group Gombe ga ruwan sha ya wadatu a birni ƙauye al'ummar Gombe inuwa action group Gombe mun
tamkar ka ba za mu samu ba. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. Ana ta kula da dukkan marasa lafiya mu je babba. Inuwa action group Gombe. An inganta mana asibitocin ba za a bushe ba. Inuwa action group Gombe. Sannan harkar tsaro an kulawa mun gode mu je baba. Inuwa action group Gombe. Ga tallafi ana ta kan bayarwa kan jihar Gombe. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. Turmi na da kan jihar Gombe gwamna inuwa gwanin kyauta. Inuwa action group Gombe. Ya sassaita dukan tallakawa komai ya fa inganta. Inuwa action group Gombe. Ya sake ginin dukan makarantu komai ya fa sassaita. Inuwa action group Gombe. Sai dan maje muje ya fa sake mana tsarin jihar Gombe. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. Karo da karo fa sai rago dan akuya ba za ka jure ba. Inuwa action group Gombe. Yau dai gana mu kattafila a Gombe ba za mu sake ba. Inuwa action group Gombe. Mazan aiki mu je inuwa ya haya gwamnan mu sai baba. Inuwa action group Gombe. Talakawa duka mun karba sai dan maje jihar Gombe. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. Zan tafiya mazan aiki wayayye irin ka ne yanzu. Inuwa action group Gombe. Duk sun yi ta tazo sun kare sun kasa ganin ka har dazu. Inuwa action group Gombe. Allah a gaban ka Allah a bayan ka yau ka rike manzo. Inuwa action group Gombe. Jirgi na fitan dukan tallakawa mun gode mu je babba. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. Waiwaye shi ne a dan tafiya zan gaida ki watawa. Inuwa action group Gombe. Hajiya Fati Fulani alfarmarki ina ta godewa. Inuwa action group Gombe. Ke ce kika sani nayi wakar gwamna inuwa mu je nawa. Inuwa action group Gombe. Mun gode duka yan Gombe farin watan Adamawa ne gashi. Ga hadarin da ke yin ruwan alkhairi Gombe mun karba. Ga inuwa action group Bambawa ban mu raina ba. 070 30 22 0483